Dalilin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta yi qualifying a Club World Cup ba. Ɗan wasa Vini GR da kuma ɗan wasa David Alaba sun dawo ɗaukan atisaye tare da abokan takale da su. Cece-kuce ya rikice tsakanin Mourinho da Guardiola. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da yawa suna ta tambaya ta wai menene dalilin da ya sa ba mu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin jerin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da za su buga gasar Club World Cup ba. Ku biyo ni ku. Da fari dai kamar yacce kuke gani wayannan su ne ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da za su fafata a wannan gasa, kuma a cikinsu akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya 12 da suke daga Turai. Sauran kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan akwai wanda suke daga Afirka, wasu daga Amerika, wasu daga Asia da sauran. Kamar yacce kuke gani wayannan su ne bayanan UEFA, bari in takaita su. UEFA da FIFA suna zaben tim da zai yi participating a gasar Club World Cup wato kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa kamar haka. Club ɗin da a da sun ci Champions League musamman wayanda suka ci daga shekara ta 2021 zuwa ta 2024, sannan ƙoƙarin timatimai ko mu ce ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Champions League ɗin daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2024. Akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ba sa buga Champions League, su ma za a duba Champions League nasu na wannan nahiyar, kamar na Afirka za a duba na Afirka ne, na Asia za a duba na Asia ne, na America a duba na America da sauransu, ko kuma a duba wasu competition da suke bugawa. Kamar yadda na faɗa muku ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya 12 ne daga Turai, kuma a cikin criterias ɗin da ake dubawa akwai wanda suka ci kofin zakaru na nahiyar Turai, gashi winners of UEFA Champions League daga shekara ta 2021 zuwa da 24, sannan kuma club ranking based on performance. Yauwa a club ranking shi ma za a duba daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2024, kuma daga kowace ƙasa ba nahiya ba ana ɗauko maximum tim ƙwaya 2 ne, sai dai kuma in a ƙasar timatimai sun fi 2 ne suka samu suka ci wannan kofin zakaru na nahiyar Turai, ko kuma suka yi wani high performances a kofin zakaru na nahiyar Turai. Kuma duk maganar da muke kada mu manta shekara ta 2021 ne zuwa 2024. Idan muka duba akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wanda ba sa ciki irin su Barcelona, Manchester United da Liverpool. Bari in ɗau Barcelona saboda magoya bayanta sun fi mun magana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona in muka ɗauka daga 2021 zuwa da 24 ba ta da wani performance mai kyau a kofin zakaru na nahiyar Turai. Za mu ga a season biyu bayan tafiyar ɗan wasa Lionel Andres Messi ba ta tsallake group stage ba, sai a season na uku ne da ta yi ƙoƙari ta je quarter final inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta doke ta. Shi ne ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da wani performance a kofin zakaru na nahiyar Turai, kuma ba ta da wani ranking gaba ɗaya idan aka haɗe a wannan lokacin daga 2021 zuwa 2024. A lokacin nan ma league so ɗaya ta ci wanda ta ci 2023. In kuka duba irin su Chelsea sun ci Champions League, su Man City sun ci Champions League a wannan shekaru hudun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci Champions League har so 2. Wannan shine babban dalili. Idan har baka ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ka ba a cikin wannan Club World Cup, to kai blaming ɗinsu na rashin ƙoƙarin da suka yi a kofin zakaru na nahiyar Turai daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2024. Da fatan an gane, mu je zuwa sauran labaran. To fa yanzu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid baki haƙiya domin ɗan wasa Vini GR ya dawo training, kuma ya fara yin training da abokan takale da sa. Musan cewa ɗan wasa Vini GR ba wani serious injury ya tafi ba, kuma gashi ya dawo. Kamar yacce nake faɗa, shine best player a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma dawowarsa ba ƙaramin taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai yi ba. Rashinsa mun ga irin struggling ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan take. Da kuma ɗan wasa David Alaba wanda wasu magoya bayan ma sun fara mantawa da shi. Wannan ɗan wasa shi ma ACL ya je, mun san ACL injury yana ɗaukan mutum wajen shekara ɗaya, shi ma ya ɗauke shi wajen shekara ɗaya kwana 355, sai yanzu ya samu ya dawo training da group. Shi ma wannan ɗan wasa in ya murmure zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna gani ɗan wasa Militao ya tafi injury duk da an samu ɗan wasa Asensio ya maye gurbin shi, kuma yana iya bakin ƙoƙari, amma dai ka samu wani ɗan wasa backup
wanda ko da an sami injuri ko wani abu zai shigo ya taimaka, shi ma wani abin taimakawa ne. Don haka squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana ci gaba da murmurewa, amma abin tambaya ya za a yi a magance wannan injurin ya daina yawa haka. To face ku ce ya kaure tsakanin Guardiola da Jose Mourinho bayan yatsu shida da Pep Guardiola ya nuna magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta doke su. Masu manema labarai sun haɗa wannan abu da yi da wanda Jose Mourinho ya. Mun san cewa musamman ta fara ƙarewa manajoji suna tunasar da abin da suka ci ne, musamman in ba sa winin wasa da waye, kuma Mourinho yana yawan yin haka. Akwai sanda shi ma aka taɓa mai haka ya nuna yatsu uku, wato adadin Premier League ɗin da ya ci. Bayan manema labarai sun ce wa Pep Guardiola shi ma ya kwataita irin ta coach Mourinho, ya yi abin da Mourinho ya shi ma ya nuna yatsu wato adadin Premier League ɗin da ya ci. Sai Pep Guardiola ya yi dariya ya ce haka ne, amma shi Mourinho uku ya ci, ni kuma 6 na ci. Mourinho fa daga jin haka dama mun san Mourinho baya barin takwana, ya ce tabbas shi 6 ya ci, ni kuma 3 na ci, amma ni duk sanda aka ci ni ina nuna an ci ni an fi ƙarfi na, kuma sannan ina taya wanda suka ci ni murna, kuma ni sanda na cinawa babu kisa-kisai a kaina, wato babu cases. Mun san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ana tuhumarta da cases har ƙwaya 115. Wannan su ne kalaman da Jose Mourinho ya, wato yana nufin ya ci nashi ta tsarkakakkiyar hanya ƙwaya 3, amma shi kuma na Guardiola akwai alamun tambaya ƙwaya 6 da ya ci, domin akwai cases wanda lawsuit ne against ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. Amma abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin Pep Guardiola zai ƙara mai da martani, ko kuma dai hankalinsa zai karkata ne ya ga ya dawo da Manchester City ya ce za su rika cin wasanni? Ni dai wannan abu ya ban mamaki. Tsofaffi sun rikice suna faɗa, manema labarai suna ziga su. Amma ku me za ku ce? Maɗa comment section. Allah ya sa mu dace.